shirya fina-finai. A nan muna gabatar muku da tashar mu mai suna Akala Films TV. Wacce za ta dinga kawo muku shirye-shiryen fina-finan mu masu wa'azantarwa, masu faɗakarwa, har ma da nishaɗantarwa. Sai ku ƙarfafa mana gwiwa wajen danna mana liking da subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawa. Kin ji a halin da nake ciki, ni na rasa ma yanda zan, shine na ce bari in nemi shawarar ki. To, Safiya, har kullum ana cewa ka magana iyayenka ba? But Safiya, insha Allah ki bi zaɓin mahaifinki, abin da ya ce yana so. Ba mu san me Allah ya hukunta a cikin lamarin ba. Ya nuna miki ki fito da wani mijin bacin ilo. To ke kuma gashi kina son Hassan, yanzu kuma ya ce baya so, ya fi son ilo. To gaskiya abin da nake so in baki shawara akai shine Safiya, ki bi umarnin mahaifinki. In Allah ya yi kin bi, sai ki ga hanya ce mai bullewa, sai ki ga kuma kin samu nasarori. In kuma Allah ya yi Hassan din ne mijinki, ba fa yace zai sai Allah ya yi. To ki yi haƙuri, ki bi umarnin mahaifinki, saboda za ki ga samu, za ki ga nasarori insha Allah. Ki yi haƙuri ka Safiya. Na gode. Ki yi haƙuri. Na gode. Ba komai, haƙuri. Sannan alfarma ta biyu. Alfarma kuma alfarman me? Soyayya ki nake so ki ba yayana. Iya. To shi wannan ki ne ya ce yana neman soyayya ta, ko kake kai katsalandan wa rayuwan shi? Ina son ki har cikin raina, kuma ina son ki kasance a ahalina. Khadija, ke ƙawace ta gari. Ina kwaɗayin ki zamo cikin danginmu. Kake sa in ji kunya. Shi haka ya gani ya ce yana so, kuma ba ki gaya mishi ba, sannan kuma abin ya zo ya samu. Ai ni da yaya na kan ma haɗa yake. Kowa na kawo mai na ce ina son ya aura, zai aura. Kuma na tabbatar ba zai ki ba. Kyakkyawa irin ki haka. Ban san zaki. To babu damuwa, duk abin da Allah ya yi shine mai kyau. In kun yi shawara, ni ma na shawara, na yi magana da kafa. To shi kenan Khadija. Na gode. Kai zo nan. Kaje ka ce Safiya ta zo. Da sauri. Zo nan. In kuma kai min rashin mutunci ko ka nade zan lakata ma a kiya. Ka gane? Je ka. Uba kai. Allah wani zan fafi buɗe mutum kamar littafi. Lai mutum gara ma ya kuka da kansa wallahi. Yaya? Shikenan to je ka. Kai da gidanku? Eh? Baka da mu. Aje ka shiga ciki kawai kana ɓata lokacin kana. Baka da mu. To kai ni ba na san daci. An ce ma ba ta nan eh? To me ya kai na ce ba ka na ce hawa. Ni ba na san kan ƙara ganin ka nan gida. Kan na ƙara ganin ka. Kan na ƙara ganin ka na gaya maka ka tura an ce ba ta nan, to me kuma sai ka sake tura mutane haka nan. Haka ake. Barka da yamma. To ina ruwanka da yamma ta, me da mika? Na ce ka sake ta ka bani guri kawai. Ni fa ma na san naci. Baba, kyale ni da shi. To je ka mana, to je ka. Ba na so baba ya kai ta magana. To ba musu ba, wallahi ba na so baba ya ta magana. Kai, za ka je ne ko Hassan, kana ji na? Kaka ƙara ko ba gani na? Ya ta wuce ko? Nace ya ta wuce? To kan ƙara ganin ka ne gida. Ilu zan biya.
ga hanya nan da ko kuma kan ƙara ganin ka na ga ma za ka je ne ko sai na lakata ma ka ya ga je mata ya hakuri baba kai hakuri baba to dole ne kai hakuri baba ne ƙara zuwa nan sai na lakata ma Halima yanzu nan kake da be wallahi ba haka ba dan yara ba ku yawa to zara kai sannu baba sannu riba alhamdulillah ina gajiya alhamdulillah alhamdulillah lafiya alhamdulillah to ya alajin kuma alhamdulillah in ce ko lafiya to madalla madalla baba dama na zo ne akan batun wannan yaro Hassan. Hassan da Safiya wajen ka. To dangane da batun auren su ba? To Hassan. To Alhaji wato shine in muka duba magana da Allah Hassan mutumin kirki ne. Kuma mahaifansa kuna tare shi ma mutumin kirki ne. Aƙidan mu daya, mazhaban mu daya. Kuma ba taɓa kuka da ɗabi'unsa. Saboda haka na ga ya dace in zo in same ka mu nemi wannan alfarma a bashi auren yarinyar nan tunda sun fahimci juna. Wannan shine da muka zo neman alfarma a duba mana. Shi Hassan din kenan insha Allah. To shikenan ba ku ne ai mu wata alfarma da zaka nema ban ka saboda Alhaji muna tare da alhamdulillah Alhaji mutumin kirki mai gidana ne ba wata alfarma da za a nema ban yi ba komai ai Hassan din ma a ce na bashi kawai na an bashi kawai bai ce Hassan na bashi shikenan kawai magana ya kare yawo shikenan ji dadi Allah ya kare girma ba komai ali Allah saka da alkhairi na ce za a ga sako to shikenan to ba komai to Allah saka da alheri to madalla ga lafiya gidan lafiya kalau to masha Allah wato malam Hassan kamar yadda ne maka alƙawari na'am cewa na je na sami malam Talle wato mahaifin wannan yarinya na'am Safiya na'am alhamdulillah cikin hukuncin ubangiji na kamar yadda na yi alƙawarin ta zan je in mu nemi alfarma akan sahalewa na auren wannan yarinya bayan Allah nan na je na masa bayani ya ce alhamdulillah ai babu alfarmar da za mu je nema bangaren mahaifina ya kasa mana ita alhamdulillah kai karshe ma in takaice maka batu bawan Allah nan ya ce ya baka Safiya saboda haka abin da yake so ka je ka shaida wa mahaifanka ku tattauna a shirya a je a samu bawan Allah nan a je magana alhamdulillah wannan shine mun je mun gode maka mun isa a wajensa to alhamdulillah kamar daman na shaida maka a baya mahaifina mai gidansa ne gaskiya ne to babu abin da mun nema a gidansa ya kasa mana gaskiya to mu mun isa a wajensa kuma mun nemo isa to saboda haka yarinya ya baka to alhamdulillah ina taya kamar na an to malam Halifa nagode Allah ya saka da alkhairi ba komai ayyuka ne mahaifinka kuma Allah ya raba ka da shi lafiya amin ya Allah amin inda suka rasu kuma Allah ya sabunta musu rahama kuma insha Allah alazim idan mun zo na a makaranta in Allah da fasinal kasatan akwai addu'a da za a keɓance ka da ita kai ma Allah ya ɗaukaka ka na ji daɗi na yi farin ciki malam Hassan kai man ka san abin da nake so shi ma alajin shi ma kuma duka dai ba sai an ce komai ba Allah ya saka na ji daɗi a duniya babu abin da nake so idan addu'a ka faranta mu na ji daɗi malam Hassan za a ga sako to nagode za a ga sako nagode a gaida mutane gida a gaida mai za a ga sako nagode Halifa bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة مدى ملك الله اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا سبحان ربك
Kai, amma ka burge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan gwafar kai. Ba kai. Watsa ma ruwa ita. Ai ba na so ya tashi ma. Ai ba zai tashi ba ai. Ibrahim dan yayyafa masa Dan yayyafa ya farfado ya ga waye ne. A yanzu za ka ga ma ya miƙe ai. Ya dan fara motsi ya. Kai farka mana. Ille na gangare ne a gefen ka. Abokina. Yaya to, ya kaji wannan? Ka kalle ni da kyau. Rigima da ilu ba daɗi. Za ka rabu da yarinyar nan ko ba za ka rabu da ita ba? Za ka rabu da ita ko ba za ka rabu da ita ba? Za ka rabu da ita ko ba za ka rabu da ita ba? Ai ga nan ya kamu. Ai ina Za ka rabu da Safiya ko ba za ka rabu da ita ba ni sha mutumi na. Ai hukuncin da Kai kabar! Kai hannun! Za ka rabu da Safiya? Ya, ba ni sha! Shauki! Gane da ake wa mutum dukan bal. Ban taba gani ba. To yanzu za ka gani. Kai ka rabar masa da ita mana. Kai ka rabar masa da ita mana. Kaga Ko bai gane ba ne? baya gani ai. Baya gani sosai. da shi kawai. Da kuma fa kaga fa ina ganin kwayan ido. Kana ganin bayar idan sai. Hangan ma ita. Kai ai yanzu idan sa. Leka ha gani. Ka rufe? Ka zo more. Za ka gane ili na gangare. Ya sayyida Zahra Sayyida Zahra Kaunar ki ta kama zuciya har abada amma ina mai tabbatar maka cewa muddin ka ci gaba da soyayya da kan adama za ku gane kuran ku da kai kuma sai na lalata mata rayuwarta za ka jaza mata bala'i. Hanyar shiga wannan ƙauye dai hanya uku ne. Na farko ta ruwa ce. Na biyu in za ka shiga wani sansanin aljanu ne, sansaninsu yana nan akan hanya. Na daina yin satar 10,000, 50,000, 100,000 saboda ina so zan yi sata yanzu mu dinga yin ta miliyan. Kuma dukiya tana nan a jirgi a garin. Don karkace na baka rufe in an shiga ba a fita sai dai mutuwa. Na'am yaya? An sace mota Usaina. Yaya motar waye ne? Na sace motar wani ne a shigo gidan nan ina ta wannan rutsuwar haka.
mota ta aka sace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barawon nan ya cuci kansa. Kai ki rena min hankali mana. Kar ki manna min hauka fa. Me yasa kai mana wannan mummunan fassara? Ba komai hatsarin muke jira, daman neman kuɗi ne. Gashi! Bayan ku ba! Ka zo mu tafi mana tuntuni kana nuna mutane ka gaji, wannan wani irin sakarci ne.